ya gaya ma yau. Wani alaji ne. Idawa da kai Dubai. Yawwa. Muka haɗu. Ina ga ya su ɗan butu-butu zai hau wani abun mai shi zai hau. Ba shi da kuɗi. Shi ne muka iya ban dala. Na ba shi 5,000. 5,000. Duk da ya gazan nawa ce kuɗin nan? A'a. Ina ga 10,000 ya ce mu duk ɗaya. Ya kuma 100,000. Kai amma ba ka da ki banza. Wani irin gara ne haka? Addu'a nake ta yi ba Allah ya dawo. Kai dai aka za ka ƙarin 10,000 dama ya fi mai kai. Yanzu dalar za ka ban koriyar ɗin canja. Ya fi mai 1,000 guda. Ka gan su. Taɓa suka ji su taɓa su. To ka taɓa ɗan bankar su sa. Me nake gani ne? Daloli. Wannan me kace? Wannan ita ce riyal. Allah sa ka yi rike nan. Duba ta da kyau mana ka gani. Me zan gani gashi riyal? Riyal. Wannan me kace? Wannan ita dalan ma ina ya ce mu Turkiya ko Amerika? Amma gaskiya kai ya mai dala. Iye? In banda kai dan bagidajiya ne. Wannan Central Bank of Nigeria. Me banki ne? To kudin kasan mu ne. Wannan dalla. Naira 20. Kaba mana. Wannan ai kai ka zama bagidajen ba shi ba. In banda bagidaje ne kai mutum ne. 1000 nawa ka bashi? Alhaji Mamako, ka san me zai faru? Ni ba awon igiya ba ne kamar mu je in shiga wajen kandala san yadda lalubo ma dubin kan baka awon igiya karɓa. Ni ka ga daga yau ba ni baka. Ai ni ba na. Ahon kare wannan. Alhaji Mamako, tashi mu gangara. Yawwa. Kuɗi na sani. Ba ruwa na. Wai ce ka je ka bashi. Wai ce ka bashi. Kuɗi na sani.